Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Sha'ibu Dukko FSI, na faɗa da sintiri a faɗin jihar nan, Ubangiji Allah ya ba mu nasara. 'Yan sandanmu na Operation Pop Ada, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Alabu Latif, mun samu nasarar babban kamu. Mun kama wannan ɓarawon mota da kuke ganin sa. Mun kama shi lokacin muna sintiri a cikin gari da wannan mota kirar Pontiac Vibe, wanda bayan mun fara bincike da kansa ya tabbatar mana da cewa wannan mota fa sato ta akai. Haka zalika bincike sai kai mu gidansa, wanda a gidan nasa muka je muka binciko waɗannan abubuwa da dama, wanda ga mastaki nan har guda biyu, ga wato lambobi nan na mota kala-kala, ga kayan nan da takaddun motoci ma ga sunan duk kala-kala daban-daban da wasu 'yan mukullayen motocin, wanda yanzu dai an ce wai waka fa a bakin mai ita ta fi daɗi. Gashi za ku je daga bakinsa. Me sunanka? Saminu Sa'id. Kallo ne nan. Me sunanka? Saminu Sa'id. Shekarunka nawa? 37. A ina kake da zama? A Nayiba. Na? Nayiba Ello. To ba mu labarin wannan motar da aka maka da ita. Wannan mota an kama da ita ne. Ba mu labari. An kama da wannan motar. Ya take motar? Ta sata. Ba mu labari aka sato ta. Akwai wani mai suna Mamuda a Kazauri shi ya kama ita. Da ya kama ita na ce ta yana ne daga dan bata wannan suka dauko ta shine suka kama. Daga ina? Daga dan bata. To ina jin ka. Shine suka kama ita. Yin ma'aikata suka kama da ita. Na same ta na ce gaskiya ta sata ce ga wanda ya kama ita. To ba mu labarin wannan tunda wannan lambobin da muke gani da muka kama da wannan mastaki guda biyu, dauki ka ba mu labarin kowanne a ciki. Wannan mastaki din da shi ake bude motar, ake daukar motar shi. Na. Yau shine mastaki. To na gan shi. Da ko waccan lambobin motar ka ba mu labarin su ina motocin suke. Ita wannan gaskiya Toyota Corolla ce kuma an sace. Na? Wannan Toyota ce an dauke ta ma a Burna. To ina ka samu ita wannan motar? Ita ma akwai Ibrahim shine ya kama ita. To wacce ɗaya lambar fa? Wannan Toyota Civic ce ita ma. Na? Civic. To Civic din wacce irin mota ce aka same ta? Ita ma ta sata, ita ma Mamuda ne kama ita. Wannan suna Mamuda. A nawa ka sato ta? A masallaci da shi wanda ya dauko ta ya ga mai ya dauko ta. To jiyo sosai. Kai me sana'arka? Ni sana'a ta gaskiya in satin mota ne. Na? Satin mota. Sana'a ce? Satin mota nake a yanzu, amma da sana'a nake sosai. Sana'a me kake da? Ina sayar da motar a nan Obasanjo. To yanzu me sana'arka? Yanzu satin mota ne sana'a. To a takaice daga ka kai yaushe da fara wannan abin da kace wai sana'a ce satar motar? Zan kai shekara 3 ne. Na? Shekara 3. Shekara 3. To ka saci motocin sun kai guda nawa? Za su kai 15 wadda na dauka da hannuna. Guda nawa? Guda 15. 15. A ina da ina kuke satowa? Da wuri daban-daban ne, unguwanni da haka. To sannan a ina ake sayarwa? Ni da gaskiya kwaso mana a unguwa ba yake can samu naka, mun je ma nemo shi mu samu yau anan. Wace jiha? Jihar Kaduna State. To ina jin ka. A nan yake. To idan ka sayar da su ya kake da kuɗin? To kuɗin da ya koya harkar rayuwa da ake da iyali da sauransu. Wace harkar rayuwa kamar me da me? Kamar sutura, abinci da sauransu. To ai na ji an ce ma akwai motar da ka sato ba aka ce ka fita bariki ba ita aka sace ta a can. Wannan a nan Hausar aka dauke ta. Ba mu labarin ta ita motar. Gaskiya dauke ta aka yi. Ba mu labarin ya aka ka samu ta ya aka dauke ta. Akwai mai suna Ibrahim shine kama ita. Dan zar da aka dauke mai da nika shi a nake cewa motar da kama an dauke ta. An nake cewa Allah ko ya san wanda suka dauka cewa wallahi sai dan ya ma zo gurin a lokacin da ina zargin su ma da farko, amma da ya zo na tabbata gaskiya ba wannan saba hannunsa. To yanzu gashi kai dai ka zo hannun hukuma, ya kake ji? Ina da dama. Na? Ina da dama. Me shawara ka ga irin ku wanda suke wannan aika-aika? Mutum ya da dama ya dina don ba sana'a ba ce. Wato kai ma yanzu ka gane ba sana'a ba ce. To alhamdulillah kamar yadda kuka gani, kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Sha'ibu Dukko FSI ya ba da umarnin gudanar da bincike na kwakwaf, wanda da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu, wato na wannan aika-aika da aka daɗe ana yi. To muna ji hankalin mutane ku sani cewa fa ba gudu ba ja da bawa. Duk wanda ya fito fa ya ce zai ta'addanci irin wannan a jihar Kano, to fa ba za mu bar shi ba. Kawai in ma kana yi shawara ɗaya, kawai ka daina, ka bari. Dan da za ka yi za mu kama ka. Kuma alhamdulillah al'umma wannan nasara fa mun same ta ne da bayanai da kuke bamu da kuma addu'a da kuke yi. Muna fata za ku ci gaba da bamu addu'a, da yi mana addu'a, sannan da bamu bayanai musamman irin waɗannan ɓata gari don ganin cewa an yi maganin su da abubuwan da suke a wannan jiha. Allah ya kare mu.